alhamis za mu zauna ga juma'a za ta ratsa to shine ake shawara cewa tunda kai ka ce ga wanda zai su kuma mutanen unguwa su ce ga wanda zai to a ajana ku biyun hukumar hisba ta tura wani ya je ya ba da sallah wannan juma'a sai ce wallahi ba za ka naɗa min liman a masallaci ba baka isa ka naɗa min liman a masallaci na ce to musu ko mutanen unguwa sun amince da wannan sun amince hukumar hisba ta je ta jagoranci wannan masallaci sai ce sai dai ka tura mu kotu a rufe masallaci kuma ka tura mu kotu na ce mutanen unguwa kun yadda a rufe masallaci suka ce a'a mu akwai tsofaffinmu da suke sallah a gurin an rufe a ina za su juma ba masallaci kuma kusa da gurin na ce to na ce yanzu kai shek ka ce dalle sai an cire wannan limamin mutanen unguwa sun ce su ba su yadda a cire shi ba na biyu na ce maka duk a basu su ci gaba ka ce kai ko baka yadda wannan ɗayan ya ci gaba ba sai dai na'ibinsa ya ci gaba su ko mutanen unguwa sun ce sun yadda a basu su ci gaba sannan kai ka ce a rufe masallaci su kuma sun ce ba su yadda a rufe masallaci ba su sun ce sun yadda hukumar hisba ta je ta ci gaba da limancin wannan masallaci kafin a warware kai kuma ka ce ba ka yadda hukumar hisba ba kaga yanzu kenan abu hudu aka yi wanda duk cikinku ba a samu ittifaki a kansa ba na ɗaya a bassu da limamin da na'ibin da ka naɗa wanda ka cire limamin ka ce na'ibin ya ci gaba to su mutanen unguwa sun yadda da na'ibin da limamin su ci gaba wanda yanzu shi na'ibin shine naka shi limamin ya maka tawaye amma mutanen unguwa suna son su an ce a basu ka ce kai baka yadda da wannan ba kai ka ce a rufe masallaci sun ce su basu yadda ba sannan an ce a nada wani daga hizba ka ce baka yadda ba wa yanzu zan rubuta commissioner of police cewa duk ba ku yadda da wannan abin da muka yanke ba saboda haka tunda a cikin hukumar 'yan sanda akwai bangaren limamai to su tura limamin su ya ci gaba da sallar juma'a har sai an warware wannan matsalar a kotu na cewa matan nan tana da iko ta sauke ka daga nauyi da ta dora maka na waƙafi don ba kyauta bane masallaci waƙafi ne shi kyauta ita ce ba a ruju'i ita ma akwai dalilan da za a yi ruju'i amma shi waƙafi nazirul waƙafi ne kai ma'ana nazirul waƙafi mai kula da waƙafi in yi tasarrufi ba yadda ya kamata ba wanda ya bashi yana iya janyewa ko wakilinsa ko matan nan ta zo da shekarunta ta fi shekara 80 ta zo da ɗanta kuma jikanta kai wanda ta ce shi ne wakilinta duk inda za a yace to shi sai dai a tafi kotu yana da dalilan da ba za a janye wannan ba nan na gaya 'yan sanda cewa to ga abin da muka yanke na rubuta na zaunar da su wakilansa da wakilan na karanta musu takardar na ce haka aka yi suka ce eh haka aka yi suka ce eh na ce to ga kwafi ku kai wa malamin ku kuma ga kwafi ku kai wa mutanen unguwa ku kuma in hizba ga kwafi ku kai wa DPO shi kuma ya kai wa commissioner of police cewa ga abin da muka yanke sun ce kuma duk abin da muka yanke a kansa za su tafi su da ka je da daddare sai suka kira taro ashe lokacin da suka bani wayarsa suka ce mai magana ashe rikodin suke duk magana da muke suna rikodin to kuma dama kai da kake da wakili kusan mutum 20 a guri na me za ka yi wani rikodin din wata magana me ya koyayya a cikin wannan saboda haka suka yi jawabinsu suka ce ai su yadda ba in shiga musu harkar masallaci karfe 8 kowa ya tafi masallaci suka ziga mutane cewa a ji a balla masallacin a shiga wannan ashabul kafin da aka goge a ji a sake rubuta shi kuma DPO ya riga ya shiri da manya-manya motocinsu na 'yan sanda da makamansu da ya je sai ya shiga cikin masallacin ya tara mutane sun zo suna ta karatun Qur'ani ana jiran isowar shek ta an zuma sai gashi ana takabbara shigo ya zauna DPO sai ya ce to ni ne DPO na guri kaza kuma ina wakiltan commissioner of police
wannan masallacin wace ka shigo, bayan an riga an ce kakkuwa ya shigo. Suka fara tattauna ya ce masa to malam shawarar da zan baka ka tattara almajiranka ka bar gurin nan. Duk mutumin da aka kashe a gurin nan ko aka ji masa rauni to kai ka jawo. Daka da jin haka sai jikinsa ya sanyi, ya tattara almajiransa ya ce an cuce shi, ya bar wa Allah, an shirya za a yi masa irin abin da aka yi a Zaria, waye ya tattara almajiransa ya tafi. aka ɗauko limami aka sa. Bayan sallan nan na buga, kafin ma shiga sallah nan muna zaune a nan gudun na bugawa DPO ya gaya mun, ya ce ga abin da aka yi. Bayan sallah kuma muna sallah nan muna shiga na buga masa waya mai ake cike, ce an yi sallah lafiya, mutanen unguwa kuma suna ta addu'a suna godiya. Yanzu nan kuma sai aka yi min waya, mutanen unguwa sun je sun cika ofis ɗina da takaddu, duk unguwa sun sa hannu kaf cewa ba su yadda ya ƙara zuwa musu unguwa ko ya shiga musu masallaci. Ita kuma mata ta je kotu an mata takarda cewa ta janye shugabanci da jagoranci da ta bashi na wannan masallaci da ta gina da dukiyarta, wanda a cikin magana sai da neman nasiha na ce kaga shek, ina baka shawara ba kai kaɗai ba, kowace ƙungiya ma duk sanda za ka yi masallaci ku tara kuɗinku ku je ku sai ƙasa ku gina abinku, ba wanda zai kawo muku cikas. Ko? Amma ka ƙwace kayan wani. Na ce lokacin da aka samu rigima nake gaya almajiransa, na ce musu an taɓa sani a rigiman masallaci. Na ce wani Alhaji Adamu ya gina masallaci a hanyar Ɗanbata Bagadawa. Shi kaɗai ya sai ƙasarsa ya gina masallacinsa na Juma'a, ya yi gidan liman da gidan na'ibi, ya yi kantuna guda 10. Da ganin wannan masallaci sai aka fara layi gidansa. Yau 'yan Tijjaniya su je, gobe Kadiriya su je, gata 'yan Izala tsagin Kaduna su je, cita 'yan Izala tsagin Jos su je, har da wasu alaramomi da garda a garin su ma suka yi ƙungiyarsa suka je. Kowa yana masallacinsa ne, kowa a bashi, kuma duk mutanen nan da ake kai masa duk yana jin nauyinsu. Ce da Allah an gama a bawa ƙungiyarmu, na ce an gama ba ƙungiyarmu, shi ya rasa yadda zai. Ana nan kawai sai mutanen wannan garin kawai sai suka yi ƙungiya suka tafi gidan sarki, wai an naɗa su. Shi wannan bagardin kawai sai je wai an naɗa shi liman. Shi kuwa ga to ya ni da masallaci na, ni ba riga na yankewa na ba kawai shi kenan aje a ce an naɗa min liman, kuma limamin nan ni ba aƙida ta ma iri ɗaya da tasa ba. Su da ka sai wani abokin sai ba shawara ce abinda za ka yi ka tattara masallacin nan ka je kawai wajen Daurawa. Ya zo na ce to kai sai da taɓaci ka neme ni yanzu, kowa rigima zai da ni a ce waɗannan da kafa. Na ce to amma ba taɓacin ba, abinda za a yi, masallaci waƙafi ne, amma kana iya sa gudanar da shi a hannun wanda kake so. Ka je ga lauyanmu ga lauyanka su zauna su rubuta takarda cewa wannan masallaci ka danka gudanarwarsa a hannunmu. In kai haka to kaga an huta. Aka je gaban commissioner of police da lauyansa da lauyanmu, aka yi takarda ya rubuta da hannunsa, niwa ne wanda na sai fili da kuɗina ba da kuɗin kowa ba, na gina masallaci da kuɗina ban nemi taimakon kowa ba, to na danka gudanar da masallacin na hannun su malam. Ya sa hannu, muka sa hannu, lauyansa ya sa hannu, shi ma lauyan nasa ma ba ma lauya ba, law din yake koyawa a jami'ar Bayero, malami ne a faculty of law. Ya sa hannu, namu ya sa hannu, commissioner of police aka sa hannu, aka ce ba matsala. So da aka sai na rubuta takarda zuwa ga gidan sarki, na ce wannan limami da aka nada to mun cire shi, tunda yanzu masallaci
namu ne. Haka mun cire wannan liman, za mu turo wanda muka ga ya cancanta a naɗa. Muka tara malaman da muka tura na unguwar ahlus sunna suka je, sai aka koro su, aka ce an riga naɗa liman don me kuma za su zo yanzu kaza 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 kaza. Wani hakimi ya je ta zage-zage, sai na yi petition a kansa, na tura na ce a karanta a fada, aka karanta hankalinsa ya tashi, yace to shi yanzu ya zara hannunsa akan masallacin nan, ya zara hannunsa. Na ce tunda ba kuɗi, mutum ɗaya ne ya gina abinsa, ku bar shi ya sarrafa shi yadda yake so. Ba taimako aka nema ba, ba gwamnati ce ta gina ba, ba wata ƙungiya ce ta gina, mutum ɗaya ne zikau ya siyi fili ya gina su. Na ce to ina ba ku shawara, in an samu irin wannan ku dinga yin takarda. Amma duk da haka da muka tura mutane a yi sallah, aka fito da makamai, su suka ziga mutane, aka fito da makamai, aka yi ta sare-sare, aka ƙona mana motoci da babura da kekuna guda 10. Yau da sun ziga mutane sun ce ga 'yan izala makiyan annabi waye ba sauransu. Aka zo muka sa duk aka kama mutanen kaf, aka je aka rufe su. To mutane suka zo suka yi ta bada haƙuri da Allah ya haƙuri, rashin fahimta ne, wani ne ya zo daga wata unguwa ma ya je ziga su kaza kaza. Na ce to ba komai. Suka fito suka zo duk gaba na ce to kun ga yanzu abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Shi musulunci ba na rigima ba ne, na hujja ne. Tunda misali mutumin nan ga irin aƙidarsa kuma ya gina masallacin da ya ce ga masu irin aƙidar da zai ba, bai kamata kai in baka yadda ba ka je kai ma ka sai fili ka gina naka, ba wanda ya hana. In za ka yi masallaci 1000 ba wanda ya hana ka, amma ka yi da kuɗinka. Amma ka zo ka ƙwace na wani ka mai da shi naka, wannan shine matsala. Nace saboda haka kun ƙona motoci amma mun yafe muku, kun ƙona babura amma mun yafe muku, kun ƙona mana kekuna, kun ji mana ciwo, mun yafe muku, ku tashi duk ku tafi. Wasu gaskiya to yanzu malam ka yafe musu, ya za a yi to sun ƙwaƙona mana kekuna da babura. Na ce ai ku ahlus sunna ne, Allah zai mai muku da wasu kekuna. Na ce mu ba ɗauka gani na sau nawa ana ƙona gidana a cikin garin nan, ba gashi Allah mai mun da wani ba. Shi ne zo za ka wannan duk marhala ce za ta wuce. To na ba su haƙuri, aka zo aka yanzu waɗanda da aka yi wannan sare-saren da su ne yanzu suke cika masallaci ake sallah. An buɗe makarantar islamiyya, an buɗe makarantar boko, an kafa kwamiti, an zuba 'yan agaji, an sa dattijan gari. Kullum masallacin nan wani ya zo ya saka sola na miliyoyin kuɗi, aba 24 akwai wuta a masallacin. Wani ya zo ya rijiyar burtsatse, ake shiga itikafi, aka ba da kantinan haya, ake raunin din masallacin, a sai mai, a share, a biya mai gadi, a yi kaza a yi kaza a yi kaza. Guri ya rayu yanzu sai murna suke ta yi kuma cewa da ba dan a hannun ahlus sunna ma masallacin ya fada ba, da yanzu gurin ya mutu. Kazanta ma da ta sa mutane ba sa iya tsayawa, amma har daga wasu gurare suke zuwa su shiga itikafi lokacin itikafi. Haffam ake ba mutane saboda yawan masu zuwa itikafi gurin, saboda tsafta. Ga makarantar tafizul qur'ani an kakkafa. Nace to ina ba ku shawara dan gaba ku dinga gina guri da kuɗinku. Nace ba wanda zai kawo muku tashi hankali, amma wata mata ta gina abu ta ce ta baka kulawa, ta janye ka ce baka janyu ba, to kana da matsala. To wannan shine abin da ya faru, don an ce suna ta yada cewa wasu sun yi mukabala da ni, har suna danna ka wannan rikodin da suka yi da nace musu su isar mas, suka ce su ba za su iya gaya man ba, suna wakiltar su amma ba su iya gaya man, suka ce sai dai su buga masa waya su hada nan gaya masa, ashe sun danna rikodin. subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.